To so kamar yadda kake gani, kamar yadda aka saba, za ka je ChatGPT ya ƙirƙira maka hotonka. Kamar yadda kuke gani ga ChatGPT, idan ko kula ga hoton da ya ƙirƙiro mu. To so na riga na sauke wannan hoton zuwa kan wayana. To shikenan, sannan na buƙaci ya sake bani prompt, sannan ga prompt ɗin da ya bani. To a daidai nan gurin zan zo in yi copy na wannan prompt ɗin da ya bani. To ina yin copy wannan prompt ɗin, to sai na fita, ina fita sai in je Chrome, ina shiga Chrome to zan rubuta Dgen AI, gashi nan Dgen AI, kamar yadda kake gani na rubuta Dgen AI. Yawwa, to shikenan gashi nan. To idan ya kawo ka nan gurin, gashi na saman nan da aka rubuta Dgen AI din nan ko, to nan zaka taba. Kana taba already, so zaka kalli ya shigo da kai nan gurin. To da zaran ya shigo da kai nan gurin, a daidai nan gurin ka kula. Afuwan bari in fita. Yawwa, to a daidai nan gurin ka kula, kamar yadda kuke gani a daidai nan gurin yanda ya saka email din nan. To so idan kai baka da email, to zaka je kai sign up, sai ka daura email ɗinka, to zai shigo da kai nan gurin. Yana shigo da kai nan gurin, ga yanda aka rubuta plus din nan. To a daidai nan gashi an rubuta upload image. To wannan upload image din da ka danna haga ya kawo ka nan, to already sai ka je ka ɗauko wannan hoton da kada ka kira, gashi nan. To kana shiga, ka shiga da shi. Bayan ka shiga da shi already, gashi nan yana searching, gashi nan ya rubuta describe your video. Wato wannan prompt din da ChatGPT ya baka nan, sai ka zo ka paste ɗinsa a nan gurin. Kana yin paste ɗinsa a nan gurin, to so already ga wani abu kamar ɗan tauraro nan, kawai sai ka taɓa haka. Kana taɓa haka already, so gashi nan ya tafi, gashi nan so ya fara maka creating ɗin bidiyo ɗinka a daidai nan gurin. Kamar yadda kake gani, gashi nan. To so kamar yadda kake gani, bidiyo na ya riga ya gama. To so bidiyon na ya riga ya gama a nan gurin, sai na zo na taɓa nan gurin. Ina taɓa nan gurin, to so yanda kuke gani, ga wani ɗan alamun aro ya ɗanyi ƙasan nan, kawai sai ka danna kanta. Kana dannawa kanta, to so already kana sokar da bidiyon kenan akan wayanka. To so zai gama, idan ya gama bidiyon ka zai sauka wayanka, sai mu file ɗinsa mu ga result ɗin da muka samu. To so kamar da kuke gani, bidiyon ya sauka akan wayan mu, gashi nan gurin zamu yi open haka. Muna yin open, to ga bidiyon mu ya riga ya kammala, bari mu ga me ya faru. To gashi nan sarki ya taya cikin ɓacin rai, ya yi magana. To so bidiyon mu ya riga ya kammala. To haka ake bidiyo da Dgen. Na gode.